amma kai dan masifa ne. Kai Saboda kai dan matsiyata ne in buge ka mutu ka ja min bala'i. wai kai direban mahaukata A ne? ce in biya diya saboda kai dan matsiyata Kai ne. direban mahaukata ne kai? To bakin cikin naka da hasada ya kai ga haka? An bani keke an baka mashin dan keken ma so kake ka kashe Awo shi. bakin ciki kake da hasada an bani mahin kai kuma an maka keke? Ai, ka Dama bi- wancan kai da karan ke na son ka gaya kashe ma. ni? Wancan karan na gaya ma. Wallahi a haka zaka kare. Ba Kai wani da ke ci son gaba ka da kake kashe ni? samu. Kai da ke son ka kashe Kar ni? ka ƙara duka na. An doke ka. Yaron Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzon ne. Wallahi zan sa Ka rukun ma kenan. kakka zaki. Ka Kai ka kiyaye ni. Albishirinka. takanda. Abinda nake so in gaya maka. Kai haka zaka kare. Babu wani abu na ci gaba da zai Kai zo a gare ka. albishirinka. Kai na taɓa ni. Albishirinka. Dan wake. Ka gani kamfani ya ban talla. Talla. To a dama kai kama da mai talla. Haka kuma kake? Ka kuwa na Dangantasa fi ka ci gaba. A kyakira ka daina dokan min galila. Ka daina dokan min Wannan shampo kenan. Ishirin kamaraya ne Ko fa. zazzabin kamara ya ce ina ruwanka? Me da Wannan ganta sarai. sardaunar sankwato Ƙarya kake wallahi. duk suna sa irin. Ahalin sardaunan Sokoto ya ji ka sai ya sa an kama ka. To billahi. Domin wannan ko ƴan background ɗin ƴan gada da ƴan solo ba za su sa wannan ba. Domin kankanta shi da talauci. Kai dama da rena arziki. Ba ko Kana ɗinka ishirin kamaraya. Ishirin ka maraya. Maraya. Idan na yadda Kaga. halal ta tun kuɗe ni. Idan ka idan ka tai da mashin din nan. Allah kai zan ma duka. Kai Allah zan doke ka. na fi ka wulakanci. ƴan sanda Na fi ka iskanci. kada ka yagan sutura. Su kenan gare ni. Ishirin kamaraya. A wannan shekarar su ɗaya na ɗinka ta. Gabara ka ban gini. Dan iska.